Boss, vamos ficar clamando.
Yes. Ya abi kuma za ku ya sa ku siya da tana keke yero ta mu ba ina da spite mu musu da spite mu yi lokacin asbaba
One.
That's right. I see what's happening. What's up? Dr. Likey 11, Master Susu 11, they are 2 years after 11. Chance for Ubuntu increase.